Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Kamar dai yadda kuka sani, wannan fitaccen jarumi da jama'a suka sani wanda kuma kuka fi saninsa da suna Hams Breaker, wanda a yanzu tauraruwarsa take haskawa a duniyar mawaka yayin da ya saki wata fitacciyar waka tasa mai suna Jaruma. Idan dai ba ku manta ba, wannan waka ta Jaruma, yayin da watanni biyu da suka wuce a baya wannan waka ta Jaruma take hitin a duniyar Kannywood, yayin da wannan mawaki ya fi kowa fans da kuma duniyar sauraro akan wannan waka tasa mai suna Jaruma. Asalin dai wannan waka Jaruma da aka yi ta da wannan baiwar Allah mai suna Momi Gombe. Wato asali dai da tushe na wannan waka ba wai an shirya ta ne za a yi bidanta da wannan baiwa Allah Momi Gombe ba. Akwai wata baiwa Allah da ake kiranta Rakiya Musa da ta gangaro daga kasar Nijar. Ita dai Rakiya Musa ta kasance haifaffiya a kasar Nijar kuma yar Fulani ce, yayin da wannan Rakiya ita kanta kafin ma babanta rasu shi mawaki ne, yayin da wannan baiwa Allah ta faɗo kasar Najeriya a lokacin da suka haɗu da wannan fitaccen jarumi da kuka sani da suna Hams Breaker, yayin da anan fa soyayya ta tafke tsakaninsa da wannan baiwa Allah mai suna Rakiya. Wannan da baiwa Allah sun daɗe da wannan fitaccen jarumi mai suna Hams Breaker. Bugu da ƙari, wannan baiwa Allah dai ta daɗe tana tare da wannan fitaccen jarumi mai suna Hams Breaker, yayin da suka daɗe suna soyayya a tsakaninsu. Sai dai kuma bamu san me makasudin abin da ya raba su da wannan fitaccen jarumi wato Hams Breaker ba, har ya cire ta daga cikin wannan bidiyon waka da ya wallafa mai suna Jaruma, wakar da take hitin a yanzu a duniyar Kannywood da ma Najeriya da Afirka baki daya. Yayin da wannan jarumai guda biyu, Rakiya da kuma wannan baiwar Allah mai suna Momi Gombe, suka zama suna sa'insa a tsakaninsu da ma gaba, yayin da kowace take jin haushin kowa, yayin da ita wannan baiwa Allah Rakiya take ikirarin cewa Momi Gombe ta kwace mata saurayin nata, wannan fitaccen jarumi da ake yayi yanzu a duniyar mawaka wato Hams Breaker. Sai dai mu da muke sauraro da kuma ji da gani ba mu da tabbaci shin menene asalin dalilin da yasa wannan fitaccen jarumi wanda tauraruwarsa take haska yanzu Hams Breaker bai wakasa da wannan baiwar Allah da suka dade suna tafka soyayya a tsakaninsu ba, kai tsaye dauko wannan baiwar Allah wacce ba su dade tare da ita ba wato Momi Gombe, yayin da ya wallafa wannan sabon bidiyo da wannan baiwar Allah Momi Gombe. Kafin yanzu dai idan ba ku manta ba, wannan baiwar Allah Rakiya Musa wacce ta kasance haifaffiya ce kuma Fulanin kasar Nijar, ta yi alwashin kan cewa lalle idan har ba za a yi wakar da ita fito ba za a gama wannan bidiyon waka ba. Sai kuma gashi Allah da ikonsa an waye gari wannan fitaccen jarumi ya dauko wannan baiwar Allah wato Momi Gombe, yayin da suka saki wannan bidiyon wannan fitacciyar wannan waka da take yayi a yanzu a duniyar mawaka. Sai dai mu ba mu da tabbacin dalilin da yasa wannan fitaccen jarumi bai sa Rakiyar a cikin wakarsa ba. To fa haza bisalam, ku huta lafiya. Idan wannan ne farkon zuwanka ka danna mana subscribe, sannan ku kokarin danna kararrawa a gefen hannunku na dama, domin ku hakan shi kaɗai ne zai bamu damar sanar da ku da wuri a duk lokacin da muka ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Baya ga haka, dan Allah dan Annabi yan uwa, duk lokacin da ku kalli bidiyon mu ku kokarin sharing ɗinsa yan uwa da abokan arziki domin su amfana. Mun gode sauraron shirin mu, ku huta lafiya.